Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu nuna muku yadda ake ɗaura Google account da kuma yadda ake cirewa. Don sau tare za ka ga mutum ya saya waya sakan da kuma Google account, shi kuma yana so ya ɗora nashi ba tare da wata matsala ba. Yanzu dai kai tsaye mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Kai tsaye za mu je zuwa parametri na wayar mu kenan, kamar haka sai mu shiga. Za mu zo mu gurin da za mu yi ajite na Google ɗin mu kenan. Za mu zo nan kamar haka, sai mu taɓa wancan na sama, sai mu shiga gurin ajite ɗin nan, sai mu taɓa gurin Google ɗin nan. Idan ya yi reshe ya ƙare kamar haka, in ya ƙare nema zai ba mu waje kamar haka, sai mu taɓa nan kenan, sai mu taɓa promowa ɗin nan na farko. Gashi nan zai ba gurin sa suna na farko misali kenan, ba sai mu sa Nabil misali na farko kenan. Suna na biyu shi ma misali dai haka, bari mu sa, sai mu sa ana tare misali kenan, sai mu sa ana tare kamar haka. Bayan mun sa sai mu taɓa suivant. Nan za a tambaye ka shekarunka nawa, cikin wane wata aka haife ka, yana da kwana nawa, kai namiji ne ko mace. Misali kenan mu na farko za mu sa wata kwana 10, watan Janvier kamar haka, sai mu taɓa. Za mu iya sawa 2000 haka, 2000 misali. Nan kuma zai tambaye mu mace ko namiji. Na farko mace, na biyu namiji. In kai mace ne sai ka sa na farko, in namiji ne sai ka sa na biyu. Mu mun zaɓo na biyu kenan, sai mu yi suivant. Nan gashi ya ba mu email ɗinmu yanda muke so. Gashi nan ya ba mu zaɓi biyu. Gashi nan ya ba mu Nabil ana tare, ya ba mu kuma ana tare Nabil. Idan muna so kuma za mu iya sauyawa, mu taɓa nan ƙasa mu rubuta sabon da muke so. Amma mu yanzu za mu zaɓi wannan na tsakiya. Wannan na tsakiya za mu zaɓa yanzu, sai mu yi suivant, sai mu taɓa nan kenan. Zai tambaye mu sa code. Code ana so mutum ya yi amfani da lambobi da kuma baƙaƙe. Bara mu sa kamar haka. Za mu sa kamar haka mu yanzu, sai mu sa code ɗin mu kenan. Gashi yanzu mun ɗora. Zai baka dama hallau ka sake maimaita shi. Yanzu gashi sai mu yi suivant. Yanzu gashi ya ba mu dama da za mu sa lamba wanda za a turo mana code. Ta yanda ko da mun mance code ɗin da muka ɗora, idan muka yi amfani da lambar da za mu sa yanzu, za a sake turo mana da code ɗin kenan. Amma mu yanzu da yake gudun muke kawai kai tsaye, sai mu ce a'a, sai mu yanke, sai mu taɓa nan. Amma kai in kana so za ka iya taɓa suivant haka ka ɗora lamba yanda ko ka mance code a turo ma. Kenan zai kai tsaye mu sai mu taɓa nan, sai mu yi gaba. Mu wuce kenan. Gashi yanzu sai mu yi, yanzu gashi email ɗin mu ya hau. To ta haka ne za ka ɗora Google account ɗinka, ko in ce email ɗinka ba tare da wata matsala ba. Kuma idan muna so mu cire shi ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin parameter kenan, kamar yadda muka shiga a baya. Yanzu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin parameter ɗin kenan. Za mu shigo kamar haka, sai mu shiga gurin da muka shiga na baya kenan. Gurin da muka bi muka je muka yi ajite ɗin email ɗin mu, sai mu zo, sai mu taɓa nan, sai mu zo sama mu taɓa, sai mu zo gurin email ɗin kamar haka. Gashi nan sai mu taɓa shi. Gashi nan zai ba mu gurin supprime haka. Kai tsaye daga mun zo in mun taɓa nan, shi kenan yanzu email ɗin mu ya gogu. To ko da ka sayi waya sakan, nan za ka zo ka fidda shi.